kake ji ba. Da dai na dauka kuɗin kaɗan ne zai. Amma yanzu na fasa gaskiya. Wallahi ba za ka yi ɗaya daga nan shagon ba sai ka bani kuɗi na. Allah baka isa ka fita ba. Ba ni kuɗi na. Allah ka kama na agaji. Ba ni kuɗi na. Sai ba ka bani. To Hajiya da me zan baki? Me zan sayar? Ai wallahi baka isa ba. In dai ba hakuri na zan cire in baki ba me zan baki? baki? Kai girman da ba za ka zauna kaman wanke-wanke a shago ban ce kaman wanke-wanke a madadin kuɗi na. Kawai kuɗi na za ka bani. To ki hakuri in na samu aikin yi zan kawo nayi alƙawari. Wallahi. Aina. In na samu aka ce maka a garin gaba na girma da za ka yi zan ce ka yi hakuri. To in na samu yaro Kabiru za mu dawo da shi. In Allah da ɗana ne na ciki na. Ba fa inda za ka sai ka bani kuɗi na kawai malam. Yawwa. Ka san Allah ba inda za ka sai ka bani kuɗi na. To daman barkono ne na kawo. Wallahi barkono ne. Ka tsaya kana ji malam ka tsaya wallahi sai ka bani kuɗi na baka isa ba. Kai an ga maka zuwa ake kai a zuba mutane abinci a ci a tashi a bawa mutane gu. Ko aka ce maka haka ake a ƙauye? La haula. Ce maka aka yi haka ake a ƙauye? Wata illa billah. Wallahi baka isa ba sai ka ban kuɗi na wallahi baka isa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kamun dauki. Malam. Na'am. Kai fa ka zo ka ci kaya na. Ba fa masiba aka damu kai ka zo ka ci abinci na ina sayar da abinci kace yanzu ba maka yana kuma kace yanzu ba maka kuma ka san baka da kuɗi kace a sa maka nama a sa maka kashi a sa maka menene a sa man shanu ka san baka da kuɗi kace abinci na wallahi sai ka bani kuɗi na ka ganin nan mace ce mai kamar maza wallahi idan kai wasa kada ka dan kauye ne a ba wannan maganar bar ba wannan maganar sai mu baki wando na me zan yi da wani kayan ka wannan ka bani kuɗi na kawai malam kakkare na ai ko riga ce da ni hin baki wandan in na kawo kuɗin hin zan karba wallahi za ka yi kuma ba abin da ya damun kuɗi na kawai za ka bani to bani kuɗi na da nace maka bani kuɗi na kana ji ka bani kuɗi Allah sai ka bani kuɗi sai na nuna maka zahiri tukunna zaka dan Allah da ka tamu sai na nuna maka zahiri sannan zaka san zahiri dalliyo sake shi dalliyo sake shi na fi son nuna masa zahiri ya san zaka ba shi da ni na ce ki sake shi kawai yawa dalliyo ya haka dalliyo kuna nan dalliyo kuna nan kin ga daga ta nawa ne kuɗi kuɗi na 350 ne da ciwo ina ka bai biya ba kun ne da wanda ku Baba dalliyo dalliyo Baba na'am yanzu ka zo ne dalliyo tunda hantsi nake yawo a garin nan tunda hantsi nake neman gidan Kabiru wasu a ce ba wanda ya san Kabiru a'a shikenan tunda Allah ya sa ni na zo shikenan zo mu nagode to barkono na da na tori gashi nan na karba to muje da Allah ke aba to nuna maka ya san birni magana da bambanci alhamdulillah to kare ga gida gida yayi kyau alhamdulillah Allah da ikonsa dai abin da ya zo ne haka a bagatata alaikum salam Baba ina kwana lafiya na gajiya lafiya ya san mama ai na biyo shi ne saboda na ga yau kimanin wata guda kenan yaro Kabiru ya ki zuwa inda muke kin zo kin turke shi anan ko alamu yana nuna nan gaba ma za ki hana shi zuwa gaba ɗaya karkarar ya je ya duba ƴan uwansa da iyayensa irin mu ko haka ne mana ga alamu ya fara nunawa kya iya koma tun da kun gaisa to haka ne mana ka zo ka yi kuɗi ka auri yarinya ta turke ka arzikin da ya zama daga ita sai iyayenta ko baba dan matsala aka samu ai yaushe ne zaka koma ne to korata za ka yi? Ba wai ina kora ka bane wai ina so ne na san irin tanadin tsarabar da ya kamata ne ma kaga idan misali in an jima da yamma zaka tafi kaga na shirya abin sai saurin fita adana tanadin ka ni nan da ka ganni tunda na shigo birnin nan yau kwana na biyu a garin nan na ɗanɗana yadda miyar birni take ai zama daram an ɗora wa kwaɗo take ba inta zani ni ma sai an ci wannan zaki da mai kwandani baba ai abin da na gani wai kaga gidan ka dubi yanayinsa irin cuk yake ya mu kadai ne a ciki kuma a dunkule gaba daya guri guda ba a yi tanadi na irin wai ɗakin bakin nan ba kai haba Kabiru ga soron nan fa ka san inda ka bar ni a gida a karkara ka sani
wannan soran naku yafi gunda nake kwana bacci kyau ko saboda haka zan zauna a gurin ni karka damu da ni zan zauna a gurin har Allah ya kawo lokacin da zan ga na ce ni ma na cika na bulbul. Baba na so dai a ce da sai da na je can gidan muka shiryo ta na san da zuwan ka kaga da sai ai tanadin inda ya kamata a ce an ajiye kan ina ga Kabiru ba inda zan je ba zan koma kauye ana mun gori ana cewa ɗana yayi birni ya tafi birni yayi kuɗi shikenan yayi kuɗi shikenan ya tare shi da matarsa sai uwar sai ta jawo iyayenta ko arzikin daga ita sai iyayenta haka kake so a yi to ba za a yi ba ina nan sai na gani akan idona za a yi rayuwar ka sani daga yau munafukar Allah ta'ala wai na kwana ina wuni nagode Kabiru kana kurata can a gida ana mun gori dan ka yayi kudi ana mun alasan ya albarka alasan ya alkhairi nan kuma nazo kana kurata to ba inda zai Sweetheart, ina ganin wannan ɗakin da babu kowa a ciki shi ya kamata kawai in gyara baba ya shiga ya zauna. To, matsalar shi ne, da a ce ɗakin ya kalli hanyar wajen, da ko fasa masa ƙofa ne sai a yi, sai ya zauna. To, amma ɗaki ne a cikin gida, a cikin ɗakunan mu shi ne abin da nake tunani. Karka damu, baba ne fa, kuma kwana nawa ne zai iya tafi, ba wani abu ba ne wannan. Yanzu ya za a yi. Yanzu abin da za a idan ka fita ni kuma zan shiga ciki in gyara masa kawai sai in ce masa ya zo ya shiga. Kaga ai da zaman sauran wannan yafi. That's why I love you my sweetheart, my one and the only one. Kabiru. Na'am, baba. Na'am. Wai ni dan gurin nan naku babu wata yar bishiya ne haka gunda ake samun wata yar maciya, yar duriya haka inda ake dan taruwa? A nan ai ba ai da shi babu bishiyoyi ba. Ko? Hello? Lafiya kalau. Kabiru. Kashe wayannan tukuna. Wannan dan tarhon nan ku na zamani ya kamata a ce ni ma ka siya min gidansa. So mun. To shikenan baba za a siyo. Za a siya ko? Za a siyo Allah yarda. Yaushe? Ko yaushe ma an dai na fita sai in siyo maka. Yau ko? Za a siya maka wani baba? Me zai hana? Mu ga wannan din? To gashi. Kai. Kuma mai kyau Kabiru. To yanzu abin da za a yi Kabiru. Yanzu tunda za ka so nawa. Idan ka so sai ka bata. Ni kuma na rike wannan. A'a. To amma baba akwai nambobi na a ciki da layi na. Yarinya, baki san uba idan ya karbi kayan da halak malab bane kowane iri ne? Baki sani ba? To Kabiru ɗana ne ke ko matar ɗana ce ke ma kin zama ƴata. Saboda haka komai da yake ciki naki ya zama nawa. Ni ma in aka kawo nawa komai da yake ciki ya zama nata. Nagode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya muku albarka. An samu mushkila Katir. Karka damu ba komai. Ai baba ne. Ya fi ƙarfin wannan abin a waje na. To. A dawo lafiya bari in je in gyara masa ɗaki. Karka damu. Sai ka dawo. To sai na dawo. Sweetheart karka dawo. Ba kawai. Yanzu babawa za ka kira tsakani da Allah ba ganewa kake ba. Yanzu ƙarshen ta da an bugoya mata firgita shi. Shikenan matsala ta abu a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dama. To, ai magana ta miki daɗi kenan. Sosai ba? To, munafukai. Wannan gyatumar ita kuma fa daga ina take aka zo ana mana hayaniya a gida an hana mu sakewa sakat. Nafisa. Wace ƙwarewa ce kuma mai gadi da shigowa cikin gida? Mai gadi da shigowa cikin Ni zaki ce mai gadi? Baban Kabiru ne umma. Aushin na gashi aka yarkace. Faɗa mata. Ni nan baban Kabiru ne da ke gani ni na haifa Kabiru wanda yake auren yarki. Shine na gashi haka yarkace.
yi shiru dan Allah. Na ƙi in shiru. Me ya kawo shi cikin gida? Ke, bari ki jina. To ai baban Kabiru ne umma. To baban Kabiru tsaya a soro mana. Wato ke ma kin zama janye kenan. Ke kin fi karfin agola kin zama janye. Ko? An auro yarki ke kuma ta jawo ki ta kawo ki gida. Baba kai hakuri. Ba za a yi hakurin ba. Baki bani hakuri ba sai shi zaki ba hakuri. Wato shine kifin miyan da za a yi mana miya shine kike cinyewa ko? Yanzu hana a ci. Umma dan Allah ki ajiye kifin ki zo in raka ki. Rabu da ta yunwa ce take damunta. Jin gaba zan bar ma gidan nan ba. Da kwaɗayi. Ga ka nan kwaɗayayye ka baro ƙauye ka taho binni ka zo ka udura ma ɗanka ka udura wa ƴata. To kululu mai ruwa innal moya kin sai da ruwa kin yi sussuka kina yawo da turmi na sussuka to nan gidan ba a sussuka ki kokari ki koma ke ma kin ji ko? To wallahi ba zai yi ba. Idan ido zai kalla waye mai kwaɗayi tsakanina da ke. Wallahi tallahi kai ne mai kwaɗayi da ka zo ka tare gara ni zuwa zan yi in cin fita. Ki hankali da ni ki kiyaye ni wallahi barau ne ni tsohon doki ban gaji da gudu ba kara ta kare. Allah Kai hakuri. Kai Allah ki bai min baki in kina tsoron sa ni ba na tsoron sa. amma na kota ki ba zaura ce ko? Ba zaura ce ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to kin ji ko? Kin ji irin ta ko? Ina kai ina tambaya wata bazaura ka koma can ƙauyen ku. Getin wallahi ki kiyaye ni wallahi ni da kike gani nan barau nake tsohon doki ban gaji da gudu ba karkara ta kare. Allah kuma wuta ne daga gobara ne daga kogi ni da kike gani nan magani na sai Allah. Fitilar shari ne ni da kike gani iska ba ta kashe ta. Wallahi baka isa ba wallahi baka isa ba kai tsararo. Sai fa kin bar gidan nan kuma ki tattara inaki ku bar gidan nan. Ba zan hakura ba. Ashe ni in na bar gidan nan to kai ma ko yau zaka koma ƙauye. Ni? Kai ka tara kai da mangala ka saba. Wannan ƙarya kike. Ƙarya kike gyatuma. Wallahi ƙarya kike. Ni da ɗana da gidansa wai kice ni in bar gidan nan. Ke da kike janye. Kice ba ki bar gidan nan ba sai ni da nake mai gida. To albishirinka bari in gaya maka abin da baka sani yanzu. Ai ni na haife ta ko kuma ɗanka ya auro ta. Ni na haife ta kuma kai ka haifi mijinta. To wallahi tallahi ba zan tafi ba ke komawa zan. Kuma dan Allah ki zan wallahi ba zan fita ba sai na ga ƙarshen wannan tsoho da aka ɗauko shi aka kika ce wa uban miji. Getin zan yi maganin ki. Wallahi ganyen hankufa ne ni kike gani iska ma ba ta ɗaukar sa wallahi ko ya bushe. To haka ka zalika mu ma. Ka koma ƙauyenka. Ba za ka zo nan ka kuntata musu ba shi yasa ma ya fita da wuri. In getin fitilar sheri nake wallahi. Wallahi ba ta kashe ni. Allah. To ni zan kashe ta. Ni da ke. Ni zan kashe ta. Wannan Kin gani ko? Na ga miki mutumin ƙauye ba sai a hankali. Allah ka koma ɗaki. Ke ni ma ba zan bar gidan nan ba. Sai ɗan nasa ya zo mu ji abin da ita ka. Kake dole min ido. Kake dole min ido. Haka kike fama? Kuma wallahi kurkuruwa ta wallahi ba ta ci ba aure. To wannan kike da ba aka ci ba zo wallahi na fasa fita. Na rantse da Allah na fasa fita. Wallahi na fasa fita. Allah da Allah ina bin da abu. Allah baki fita da kafarki ba za ku fita. Wallahi na fasa fita. Wato shine na fi wato tsakanina da ke bakin cikin har ya kai ki zuba min abinci babu nama ko? Baba ka yi haƙuri amma wallahi babu nama kuma na gaya masa ya ce ai a haka. Ƙarya kike. Ba a taɓa yin abinci a gidan nan a tarihi yadda na ji ba abinci babu nama ba. Kin dai tsame kin kai tsohuwar ki ko? Ka yi haƙuri baba amma in baka yadda baka bari idan ya dawo sai ka tambaye shi ka ji. To Nafi ni za ki faɗa haka? Kada ke Nafi ki kiyaye ni wallahi barau nake tsohon doki ban gaji da gudu ba karkara ce ta ƙare. Ba zai yi karkara ta ƙare in shigo binni ki ce wa binni wai ta ƙare min ba. Zan ida mai kofa shi ya shigo da ni binnin nan kuma shi ya zauna da ni a nan gida. Kin ji ko? Kai haƙuri baba. Ba wani haƙuri ba zan haƙura ba. Ba zai yi ana kawo nama ana tsamewa ana kaiwa tsohuwa can gida ba. Ke ga kinan kin zo gidan ɗana wato ya ci da ke kin zo kin ga kinan kin zama wata ƴar kulbutuwa da ke. To ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba. Kai haƙuri baba. A'a ba wani haƙuri ki shirya zama da kishiya. Ƙauyen mu can zan koma dama ana min gori wai na kasa wa ɗana ladan noma. To sai na je akwai wata ƴar wana ramma mai hankali wanda ita ba za ta tsame naman miya ba kuma ba ta hana nama ba. In auro ta in kawo ta kuma dole ki zauna da ita. Dan Allah baba to kai haƙuri. Ba zan yi haƙurin ba. Sha. Wallahi sun auro mata kuma mu ga da zaki a rayuwa munafukar banza munafukar wofi sha.
wallahi zuwa ne gurin kan wata magana wallahi. To Gani ne tunda ya karami ita fi wannan nan. Har yau har gobe mu ji sakon sa mu ji wani abu shiru kake ji. kai kafe ga jan hakuri tunda kaga mutum ya tafi shuru ai ka san cewar lafiya lau ai kaje mutum yayi tafiya ya shuru ba aike ba wani abu to ai lafiya lau yake A wani hirin ba yayi amma wani hirin in yayi yawa ai matsala ce. kai kana nufin mutumin da ya tafi birni kuma muna nan da dan dangi ba mu samu sako ko a ranar kasuwa ba kasuwa nawa akai baka ji ba To ai gani ne tunda ita fi shiru ba wani sako ba wani zance ba wani abu da zai shaida mana cewar iyana ka shi dan da ya tafi ya kai ka ji ba sako ba da haka ji shi ma za ka ji sako ina nan tafi amma shi ai ba mu ji labarin sa bai taba yau aike ba bai taba turo sako ba wani abu da ya taba wannan kawai dai mu mun san dai iya bunni ita fa birni da kake ganin ta kamar lahira ce in mutum ya mutu kana ji ina dawa ne kana jin maganarsa ne in wani shiga wani gurin ma ba za ka san ya shiga ba har i gama rayuwarsa ibar garin ma baka sani ba lahira to lahira in mutum ya mutu ya shiga kabari ina dawa ne na to saboda fadin kabari to haka birni take kwatankwacin haka take to kwabin su zan wallahi ka ce yanzu ka zo da magana ka ce kai magana so ka lallaba ka tangoni ka ji abin da yake ji ko aiki ya ishe ka kawai ba wannan ba wallahi kawai dai ina son dai in rinka jin su a kusa da ni kai saboda yanayi na rayuwa babu inda zaka ba zai yi ai jifan gafiyar baidi ba da ba uba ba dan uwa ba zai yi ba saboda haka ba za ka ba yayi kenan amma dai yayi sai kai kuma aiki da ai ko ni yadda za ta tafi wannan wallahi a wakai shan je ka koyi musu ka ce mana to ai wallahi ko dan ka wannan tafi sallan buku da su cin rogon tas wallahi ko ni ina gani Gaskiya ni ba zan iya jurewa ba don wata rana zuciyata za ta iya bugawa. Ki hakuri. Ki ɗauka wannan nau'i ne na ƙaddara da aka jarabe mu da ita, wadda kuma nake fatan za ki taimaka min ni da ke mu samu wannan jaraba mu haye mata. To, haka ne, amma ni matsalan ban san abin da na yi masa ba. Da za ka daure ka tambayan min shi, sai in ba shi haƙuri. Nafisa kenan. Haƙurin dai shi zan ci gaba da baki. Ni kaina da nake tare da ke tun daga lokacin da na aure ke zuwa yau. Ba wani abu da kika taɓa min, balantana shi da ba ku daɗe da haɗuwa ba. Ni dai kawai abin da na sani a rayuwa shine babu ta yanda za a yi mutum ya rayu sak ba tare da an jarabe shi da wata matsala a rayuwarsa ba. Saboda haka mu kalli abin kawai haka. Shikenan, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarrabawar da ya mana. Amin. Wannan shine abin da nake fata. Ki haƙuri. Kabiru! Na'am, baba. Ba san da fito.